Shin kun san amfanin wannan Google Lens din kuwa? Amfaninsa shine zai ba ku damar ku ɗauki duk wani rubutu da ke a jikin littafi ko a wani jarida, wanda sau da yawa za ku ga mutum ya ga rubutu a jikin littafi na ilmantarwa ko wani labari wanda yana so ya ɗauka ya tura wasu ko kuma ya sanya a social media, amma sai dai ku ga ya ɗauko takardan yana kallo kuma yana tafi, wanda wannan gaskiya zai ci lokaci sannan kuma wahala ne. So wannan Google Lens din zai ba ku damar ku ɗauki wannan abin a hoto, za ku snapping ɗinsa a hoto, shi kuma zai fito muku da rubutu. Idan ya so sai ku ɗauka ku kai note ɗinku ku yi editing, ku sanya duk wani paragraph da kuke so, wanda na san wannan abin zai taimaka wa mutane musamman 'yan makaranta, ɗalibai kenan. Ku biyo mu cikin bidiyon mu domin ku ga yadda za ku yi wannan. Bayan kun buɗe wayar ku za ku shiga cikin Google Lens ɗin. Bayan kun shigo kamar haka sai ku taɓa wajen text ɗin nan. Sai zama na kun daidaita kyamarar wayan ku ta yadda za ku ba shi daman ya indicating ɗin rubutun yadda ya kamata. So sai ku ɗauki hotonsa kamar haka, za ku yi snapping. Sai ku taɓa select all ɗin nan. Sai ku taɓa wajen copy text ɗin nan kamar haka. So bayan kun yi copy sai ku shiga note ɗinku kamar haka. So ku paste link ɗin. In ya so a nan sai ya zama na kun yi editing, kun sanya duk wani paragraph ɗin da kuke so, sannan kuma sai ku ƙara copy. Ku yi select all kenan. Sai ku yi copy, sai ku je ku tura duk wani wanda kuke so ku tura, kuma za ku dora a shafin ku ne na social media sai ku dora. So jama'a, da fatan kun ji daɗin wannan sabon update din, sannan kar ku manta da yin follow, like da share domin samun bidiyoyin mu masu amfani irin wannan. Sai mun haɗu da ku a next video.